Abin ya anti wai da gaske ne abba ya rasu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waya! Anti, dan Allah Alhaji ya rasu. Dan Allah Alhaji ya rasu, anti. Abba ya rasu. Abba ya rasu. Abba ya rasu. Abba ya rasu. Ko ga wasu babu. Abba ya rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya ne aboki. Samun labarin mutuwar mafi a tsarin lokaci abu ne mara daɗi da kan sai dai ka haka ne, dukkan mai rai mamaci ne. Ni ma haka na rasa nawa mahaifin. Babu irin gatan da bai nuna min ba. Lokaci guda ya rasu a sakamakon haɗarin mota. Tun ina ɗan shekara 14. yanzu za ka ci ya kamata hankali ka da san kuma ka sani dukkan tarin dukiyar da mahaifinka ya mutu ya bari taka ce. Matar mahaifinka kuwa tumunin ta kaba kacal take da shi. Kada ku damu, kasancewar ina tare da ku kuma ba na jin cewa akwai wani abu da zai zo wanda zai raba ni da ku. Ina godiya sosai da irin zumuncin da kuke nuna wa. Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya ji kan abba. Handa kan mai haɓi dabbo. Moi. Aha. Kin san menene? Kin san an ce bafalata ne sai bafalatana. Sannan auren bafalata ne sai bafalatana ko? Kin ga iyaye na gaba ɗaya Fulani ne kuma ina mai tabbatar da cewa ƴaƴanmu za su yi alfahari da mu idan suka zo suka tarar da mu a matsayinmu na iyayensu Fulani. Idan kika bani dama zan turo gidanku nan da sati ɗaya a ɗaura mana aure. Kuma sisin iyayenki za ta yi ciwon kai ba. Zan ɗauke musu nauyin komai. To din na ji bacinka. Amma ni sai na ji zancen ya min ƙauri. Anya ko ba na kira inda ku yi zancen nan da ita ba. Kaga abin kunya ne a ce da ni kake wannan zance. A'a. To karki damu ai duka ɗaya ne. Babu wani abin da zai gagara. Sai ki sanar da ita. To shikenan. In na shiga gida, a faɗa wa innan. To shikenan. Mu je in taka miki. Mu je kake damu. Ki daina jin kunya ta mun zama ɗaya. Zo mutum. Mu je. komai da bisa a hankali shi ke abun nan yadda zai yi. Sai nake ji magana kyale. Dan Allah dan yi min minti ɗaya zan kira ki. Menene yake damun ka haka dan girman Allah? Daga mutuwar mahaifinka ka buka tada hankali? Kar ka manta fa inda ya je fa kai ma fa komai daren dadewa fa zaka je. Menene zai dame ka ce lallai sai an siyar da kamfanin nikansa an baka naka kasa? Ka bi komai a hankali mana. A tabbatar da babu wasu masu bin sa bashi a tsaftace dukiyarsa. Da Allah malama ki da Allah. Ni dukiyar mahaifina a tsaftace take sai dan ke ce babu tsafta a jikinki. Saboda haka kalmominki haka suke fita babu tsafta.
tumuni ne fa kawai naki a ciki fa. Watan kaso 1/8 na dukiyar mahaifina, amma kin asasa bikin ciki saboda kawai abin da za a bani. To wallahi barki jin gaya miki, kwalelinki gado na wallahi yafi karfinki. An raba tarin dukiyoyi masu yawa. Sun faru sun ƙare. Waɗannan ba su tsone min ido ba. Sai wannan 'yan kaɗan. Ina maka tattalin dukiyarka ne. Kar ka rayu kar ka tashi a matsayin ba mahaifinka. Babu abin da zai taimaka maka ka ji daɗin rayuwarka a matsayinka na yaro. Yaro yana bayan uwarsa wallahi. Shekara ta 27 ina son ki san da cewa karana ya kai tsaiko a raba dukiyar nan a bani tawa, idan ba haka ba wallahi zan kai ƙararki kotu addinin musulunci. Kan shuka kairi dan wata rana, ai alkhairin za ka girba, gujewa sharri. Ke Abu, yanzu kin tabbata wannan yaro ba Fulatani ne? Kuma jinsinki ne? Inna kenan. A radon Allah ba zan miki ƙarya ba inna. Ta ganin yanayin shi kin san shi ba Fulatani ne. Ta ganin yanayin maganar shi ma ba Fulatani ne, a radon Allah ba inna. Shi ne ya ɗebo kuɗi wannan masu yawa sai ka ya ɗebo su a tulu? Kai inna da wata magana. A radon Allah inna ba kya zuwa binni. Kai, a radon. To. Da kina zuwa binni kina ganin masu irin katon gidajen nan sun yi lugan nan tamu. A radon Allah inna baban shi mai bala'in kuɗi ne, shi ma asalin shi ba Fulatani ne, ishe da shanun shi ya koma binni. Shi ne yayi kuɗi. To shi kenan, dama kin san tun da mahaifinki ya mutu na ƙi miki aure. Shi ne nashe ba za mu sai da saniya ba saboda za mu rigu. Sai ne yanzu kuma Allah ya kawo shi wannan yaro mai kuɗi haka. Kai, ai kuwa dai shi kenan arziki ya zo har gida da kafan shi. Alhamdulillahi min getti Allah. Wannan kuɗi da yawa suke hakan nan kai. Dubure? Inna kenan. Aradu ba ki ga motan shi ba. Ha mota ne da shi? Kin ga motan shi inna? Aradu inna kai kika gani sakin fadi inna. Allah zan kai ki inna. Ayyabi wali min ka. Allah sarki. Abulle akwai gosi kudi wallahi. Kai ai dan aljanna na binni. Allah. Aradu. Kai abokina kai wallahi mugu ne. Ai da na san da wannan ragar fada nan da tantan na manta da cewa akwai wasu mata a duniya. Bari ka ji in gaya maka, yanayinta ya nuna mun cewa akwai tarbiyya a tare da ita, sannan kuma kamila ce. Ai abokina na tabbatar ma da cewa wallahi garin nan ba mazanata bane ba. Ni ko na tabbatar ai. Amma fa sai ka bi hankali kafin yarinyar nan ta baka haɗin kai. Ka san wanda ba da san harkar nan ba. Haba da Allah bana dakata. Ai tunda na ɗauki kuɗi na bata, naga kuma tana fara'a, na kuma lasa mata zuma na a baki. Ai kuma na san da cewa ai na wuce wurin ai. Ba dai ka riga filanin ba. Na shiga. Ai ka samu. Ka san ni me babban burina? Babban burina shine in samu wacce bata taɓa yin irin wannan harkar ba. In ji daɗin rayuwata. Wala dan ka mana indomin wa nake ji. Kana ke ka mana indomin. Tabbas wannan bawan Allah shine mafita da rayuwata. Da alamu zai zamanantar da rayuwata. Lokaci guda ya yi mini kyautar kuɗi. Sai kika ganni na miki shigowar ba ta ko? Kwatsam baki tunani ba. Wallahi kam.
Amma kuma ban yi mamaki ba. Allah. Ai cewa ne kawai bari in shigo ba tare da cewar kin san zan shigo ba. Ikon Allah. Ina zuwa haka? Wallahi zan shiga cikin gari ne. Ka ga raguwan nono ne ika guna jiya zan je in saida shi. Ah, to ai ko kin ga faduwa ta zo daidai da zama. Kuma kin yi kyan kai. Kin ga yanzu sai in dauke ki in kai ki sai wurin sai da nono. Daga can sai mu biya ki ga iyaye na su ganki sai ku gaisa da juna. Kin ga an fara yin sabo kafin lokacin aure ya zo. Ka ji kararan shan banja. Kawai da ni za ka kai ni gari in ga haka? Ah, to me a cikin iyayen na ni ma ai su ma an kauye ne. Sai aka ba mu wani matsala. Mu je kawai. Allah. Ikon Allah. Yanzu a washan mota za mu tafi? Ita za mu je dai. Allah mai iko. Ta bari in je in faɗa wa inna. A'a ba sai kin ga. Ba sai kin ga mata ba. Kawai mu tafi tun da dama sai da nonon zaki tafi. Allah sarki. Ai iyayena ba za su ce miki wai yar ƙauye bace ki. Tun da dama su ma da ƙauyen suke. Me nisa abas ka ɓata wayanka, ka kama kanka al'umma su shaide ka, ka watsa kanka duk gari a zage ka. A bashe na ga gidan babu kowa. A'a kake dawo ta dan je nan makota ne yanzu zaki ga mata dawo. Yanzu a bashe kan kada ne a gidan nan. Na ce miki ta je makota zauna. Makota ta je a bashe. Eh. To a bashe. Ikon Allah. Allah sarki a washe. Allah mai iko. Yanzu a washe idan ka aure ni zaka kawo ni gidan nan? Ah, karki dawo. Zan gina miki gidan da yafi wannan ma kyau. Allah mai iko. Barai ba ko. Ka ce wallahi tallahi mu muna can garaga. Ba ma gani irin wannan duniya, Allah mai iko. Shikenan sai in dinga kawo inna tana zuwa tana ganin ɗakin nan. Allah, wallahi ita ma ta garba. Ai karki dawo. Oh, ikon Allah, ana sharara. La ilaha illallah. Ai zan gina miki gidan da yafi wannan ga miki. A bashe me haka? Hakuri ki dan bani lokaci ki dan ɗayan kawai. A bashe? Baba. A bashe? Kan shuka kairi don wace rana, ai alkhairin za ka girba. Guji shari don wace rana. Kinga abu da Allah ki daina wani tayar da hankalinki. Kwatar da hankalinki aure ki zan yi fa. Da wannan abin ya dan faru me a ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ishe a bashi kai ɗan iska ne a bashi. Kana na ta mun rayuwa a bashi. Da Allah dakata abu da Allah. Me a ciki dan na dan yi wannan dan abun? Mijinki ne wanda zai aure ki. Dan na dan wannan me a ciki? Abbas, me nake shirin gani? Abbas mace ka ɗauko ka kawo gida har cikin ɗaki na? Duk ɗakunan gidan na karsa inda za ka kawo mace Abbas sai ɗaki na? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi anti jifa ne wallahi anti. Hajiya ƙarya yake kin kashe ni hajiya. Dama abun da ya kawo shi cikin nan gurin kenan? Yace yana son ki ba aure ne ya kawo shi ba? Shegantaka she ta kawo shi? Ya shirya wannan tsiya a garin nan? Wallahi zai gane kuran shi. Zai gane kuran shi, zai san cewa ya shigo ya taba 'ya'yan Fulani. Ya zai gane cewa lalle ya zo cikin ƙauyen rugan Fulani ya zo ya taba 'ya'yan Fulani.
don sawa zan yi sai an lalace jikin shi gaba ɗaya sai ya rasa abin da yake masa daɗi a rayuwar shi na duniya sai ya gwammace ma bai zo duniya ba shi yafi misi sauki kin ji ko ha ana don Allah inna ban sha a bashi dan iska bane ishe mutanen birni duk yan iska ne inna ba duka bane ai dama akwai wasu daga cikin su ai yan iska din ne waɗansu kuma ba iskan shi suke yi ba ai Allah ya isa tsakanina da abashi ya shushe ni ya koya min iskanci ba abashe ba ko ba sai ne sai ya gane kure shi yanzu gurin malam Tanimu za mu tafi mu je mu sami malam Tanimu shi kaɗai ne zai iya wannan aiki sai mun nuna masa cewa bai isa ba tukunna daga shi har uban nashi mai kuɗin da ake cewa yana da kuɗi sai mun gane kuren su duk sai ya kasa tsaya musu komai yawa inna an kakkarya shi inna wani karya shi za a yi ai ba karya shi kawai za a yi ba ai lalata shi za a yi kawai tashi mu tafi amma wannan yaro ya yi kuskure ya rasa inda zai yi haka sai a cikin jinsinmu lalle ko zan bambance masa tsakanin tsala da kindirmo da kuma kike so a yi masa abun da nake so a yi mishi so nake duk wani abu da zai lalata jikin shi da ka sani ka yi shi jikin shi ya lalashe ya zama abun tausayi a cikin duniya ya gane kuren shi na san za ka iya shi sa muka zo gurinka kai komai da ka sani an gama me sunansa ki faɗi sunan shi mana abashe to ka ji suna abashe lallai wannan za mu koya masa hankali za mu nuna masa cewar bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne daga rana bai kamata yau ya zama tarihi daga kanki shi da ƙara irin wannan abin da ba da su zai tarihi mahaifina ta kama da mace a cikin ɗakinta. Gashi ciwon zuciyar ta ya tashi ta faɗi. Ita kuma abu ta tafi ba sai inda ta nufa ba. Kai na aikata kuskure mafi girma. Ashe kenan an bata bar gidan nan ba. Mai gadi ce wani ta fita. Sai ranar dawowar ta ba. Hai. alkhairin za ka girba, gujewa sharri don wata rana, ko me kai shi za ka tarba. A basalin ka yi muni, a ranka babu imani, kai hatara ka yi tunani. Ita duniya sittuna Hausa ba'una ce do
za mu kwanta. Ko ba mutuwa sai ka fahimta, tsufa yana kan duk halitta, ga rayuwa mai juyawa. Shi alkhairi daga rabbana yake, sharri ai daga shaidan ne. Ita kaddara karɓar ta dole ne, ka ƙara haƙuri ci jarrabawa. Rayuwa hakan ta gada, ƙara don miƙe tauhidinka badan Allah kar kai masa baki.